ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ma'aikatar Tallafawa da Jin Kai ta Gwamnatin Tarayya ta baiwa gwamnatin Jihar Gombe tallafin buhun shinkafa 1,800. A wani mataki na ganin an baiwa marasa galihu domin tallafa musu sakamakon killace su da aka yi a gida sakamakon coronavirus. Da yake mika kayayyaki a Gombe a ranar Juma'a, Malam Grema Alhaji, daraktan sashin tallafawa al'umma na ma'aikatar, ya ce sun tallafawa gwamnatin jihar ne a wani mataki na sauƙaƙawa al'umma. Rahotanni sun tabbatar da cewa tallafin dai za a baiwa wasu zawarawa ne da kuma nakasassu da marasa galihu. Da yake karɓan kayayyakin a madadin gwamnatin jihar Gombe, mataimakin gwamnan jihar Manissa ya mika godiyarsa ga gwamnatin tarayya, inda ya ce za su raba shinkafar ga waɗanda aka buƙaci a basu. Ku ci gaba da kasance da Zauren Nishaɗi domin samun labaran duniya. Mun gode.